uwa. Kirki ta ki kamar ta zan faɗa a damuwa. A fagen so zan so ki zamo mai ban gudunmawa. Ma'ana ta ne ke za ki cire ni daga dimuwa. Masoyi kai ne jigona, ka saka ni a zuciyarka ka min gurbi in zauna. Ka kula da dukan amana ta kar ayi mini barna. Kai ne sanadin farin ciki na ka nuna min kulawa. Na yarda sarki ni zana rayu a duniya. Kirki ni kamar ni zana zauce a rayuwa. So a cikin raina wanda bai misaltuwa.